Bako, barka da zuwa. Barkan ku. Zan so ka bayyana wa masu kallon mu takaitaccen tarihinka. So alhamdulillah, kamar yadda jama'a suka sani, ni dai sunana Salisu Mashakuru, wanda ake kira da mai jamfa. Kuma an haife ni a garin Gangara, karamar hukumar Local Government a cikin jihar Kaduna, wannan ƙasa tamu Najeriya. Na yi makarantar addini daidai gwargwado da bayan na yi firamare nawa na kammala secondary nawa. Daga lokacin da na gama secondary sai na fara tunanin bari in shiga masana'antar fim ɗin Hausa, domin kila ni ma zan iya bada ta gudunmawa. Da na shigo kuma sai na fada a fannin waka, don dai kusan zan ce dai nan ɓarai ne na fi kokari kamar yadda aka sani. Wannan shine dan takaitaccen tarihi. So da yawa nakan kalli fina-finan ban dariya irin na su Ibro, Dan Auta. Ina yawan ganin ana rubuta sunan Salisu mai jamfa a wanda ya waka. Shin kakan rera musu ne ko ko rubutawa kake? Haƙiƙa zan iya taba miki, ko da ko guda ɗaya ne daga ciki. Bismillah. To yanzu ke baiwar Allah, a zamanin nan a ce ana irin haka, yanda damuna ta yi albarka ai ya kamata a ce kowa ya koma gona.